yanayin lokacin da muke da shi da kuma shehunanmu da za su shigo cikin wannan karatu a nan gaba su gaya mana abubuwa wanda watakila ba a faɗe su ba saboda ajizanci irin ta ɗan adam ko kuma su ƙara fito mana da su a fili watakila an kawo su a dunkule amma dai in zai yiwu ba za a fita daga nafsul maudu'in ba wannan maudu'in da ake magana a kan shi yan uwa za mu yi mamakin jin wannan maudu'i a daidai wannan lokaci kuma ba abin mamaki ba ne domin dama shi musulmi har kullum idan yana da wata damuwa a zuciyarsa dangane da wani abu na addini to iya adalcin da za ka iya yi masa shine a duba damuwan da yake da shi shin akwai maganin damuwan a ƙur'ani ko hadisi ko zantukan magabata idan akwai maganin baka bashi ba baka mishi adalci ba saboda haka ma a matafiya a cikin wannan lamari suka ba da shawara jama'ar inda za a yi karatun su zaɓi abin da za a yi musu karatu a kai domin suka fi sanin abin da yake damun su a inda suke wannan shi ya kai mu ga samun wannan maudu'i daga wurin ɗaya daga cikin wanda yake area wannan guri saboda haka muna fatan Allah maɗaukakin sarki zai shiga cikin wannan al'amari farkonsa da ƙarshensa Allah kuma ya kyautata niyoyinmu to da farko yan uwa kafin ka yi magana akan matsayin sahabi a wurin sufaye to yana da kyau tukunna ka san waye ne shi sahabi idan ka san waye ne shi sahabi sai kuma ka zo ka san waye ne shi sufi sannan yana da kyau ka san alaƙan sufi da alƙur'ani da yadda yake girmama alƙur'ani da kuma alaƙarsa da ilimin hadisi da sauran ilmoma na addini kafin ka kai ga alaƙan sufi da sauran halittar Allah gaba ɗaya. To da farko magabata sun yi littattafai da yawa akan waye ne sahabi. Wannan kalma ta sahabi a wannan al'umma tamu wanda Allah maɗaukacin sarki ya yi mana arziki muka zama a cikinta al'umman katiman nabi'in wa imamul mursalin maulana sayyidina rasulullahi wallahi zaben mu Allah ya yi ba dabaran mu bane ba iyawan mu bane muka zama a cikin wannan al'umman da suka gabata annabawan da suka zo idan annabi yana da waɗansu waɗanda suke tare da shi a matsayin mataimakansa to sai ka ga ana yi musu wani sunan daban ba sahabi ba kamar sayyidina Isa alaihi salam waɗanda suka yi tarayya da shi a zamaninsa ana ce musu hawariyun ko qala al-hawariyuna nahnu ansarullahi haka Allah ya faɗa a Qur'ani wasu kuma ma ba za ka samu wani suna na musamman da aka ajiye wa sahabban nasu ba almuhim kawai an yadda cewa shi annabi ne ko manzo ne kuma yana da almajirai yana da mabiya yana da sahabbai to wannan kalma ta suhuba da aka ba wa sahabbai na sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama baiwa ce da kuma kyauta ta Allah madaukakin sarki domin kalman tana ɗaukar ma'anoni masu yawa a luga alal aƙalli idan ka ɗauki ma'ana ta tarayya ko zama tare duk wanda ya zauna tare da ma'aiki alaihi salatu wassalam ba ƙaramin mutum ba wannan shine mafi ƙarancin ma'anin da suke ba masu ruba a luga ko da kuwa na wani lokaci ne ɗan ƙarami suka ce wa laula hazatan ko da ɗan sa'a ɗaya ne za ka ce sahabtuhu sanatan na aboci wani shekara wa shaharan wa usbu'an
sannan wal hazatan suka ce duk ja'izi ne a lugha. Na zauna tare da shi ko shekara ko wata ko sati ko wani dan lokaci ma haka. Shi yasa cikin alqur'ani mai girma Allah madaukakin sarki yana magana ihsani wa abdullahi wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakin wal jari zil qurbi wal jari zunubi sai yace wasahibi bil janbi. Wannan aya tana cikin suratul nisa. Idan ka duba littattafan tafsiri suna kawo mutane wato shaksiyat daban-daban a ma'anar sahibu bil janbi, amma alal aqalli suka ce wanda kuka yi kiliya da shi ma ya zo wucewa ka zo wucewa to sahibinka ne a lokacin, sahabinka ne a lokacin. Yana da akwai bukatan kai mishi adalci. Kawai ya zo wucewa ka zo wucewa, balle wanda ya zama ga wurin zaman ka a sana'a ga wurin zaman shi, balle wanda ya zama ga gonar ka ga gonarsa, yana da bukatan ka kyautata mishi. Wannan shine koyarwar da wannan ayar take dauke da shi. Kaga idan har wanda za ku yi kiliya da shi watakila ba ku ƙara haduwa da shi ba, in za a kira shi sahibinka, sahibu bil janbi, a daidai lokacin da kuka yi kiliyan da shi, to kaga ashe akalla ashe tarayya ko sahabi, duk wanda ya zauna da mutum ko yi tarayya da shi komin karancin lokaci zai iya samun wannan matsayi. Wannan kenan suka ce a lugha. Sannan a istilahi kuma, a istilahi aka ce waye sahabi. Imam al-Bukhari a farkon littafin da ya kitabu Fada'ilus Sahaba yace wa man sahiban nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min al-muslimina aw ra'ahu fa huwa sahabi. Duk wanda ya tariya da Ma'aiki alaihi salatu wassalam daga cikin musulmi ko ya ganshi to shi sahabi ne, shi sahabi ne. A nan gurin kafin wannan tarifin na Bukhari wanda yake ɗauke da tarayya da annabi ko ganinsa, akwai ta'arifa da yawa da aka yi wa sahabi a wurin malaman hadisi musamman, domin sun fi kowa kula da waye sahabi, domin sahabi wani mamba'i ne na ilimin shari'a, wani mabubbuga ne na ilimin shari'a. Wato Allah madaukakin sarki ya ajiye sahabbai gaba ɗaya ne don a karɓi addini a hannunsu. Saboda haka ashe dole al'umma kuma su kula su tantance waye ne sahabin, domin a san me za a karɓa daga gure shi, sannan yaya matsayin abin kuma. Saboda haka wasu daga ciki har suka zafafa abin ma. Akwai maganar da ake hakaitowa daga Sa'id bin Musayyab wanda ake ce mishi sayyidut tabi'in, ya ce sahabin Ma'aiki alaihi salatu wassalam shine wanda ya zauna da manzon Allah sanatan aw sanatayn, shekara daya ko shekara biyu, sannan yayi tafiya da shi gazwatan aw gazwatayn, yaki daya ko yaki biyu. A nan gurin sai malamai suka ce to idan aka yi haka, akwai da yawa daga cikin mutane da sun yi imani da sayyidina rasulullahi, sun samu ganin sa amma zaman da suke da shi bai kai wannan lokacin ba. Saboda haka da yawa kuma sun samu ilimi a wurinsa, saboda haka in haka ne kenan ilimin wurinsu ba za a samu ba. Saboda haka suka ce a dai ƙara faɗaɗa ta'arifin. Saboda haka aka ƙara faɗaɗa shi cewa kawai in har ka yi zamani da sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama to ana iya kiran ka sahabi. Wasu suka sharfanta balaga. Imam Sayyidi a farkon littafin shi na Tadribul Rawi shirin Taqribun Nawawi yace ba daidai bane a sharɗanta balaga a wurin tabbatar da cewa wani sahabi ne. Yace dalili in aka faɗi wannan, yace za a cire da yawa daga cikin hadasu sinni, sahabbai masu ƙananan shekaru, musamman irin su Al-Hasan wal Hussein alaihi masalam, sai da shababi ahli janna ko shekarunsu bai kai na balaga har zuwa wafatin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Suka ce irin su Abdullahi bin Zubair, suka ce irin su suna nan da yawa, har irin su sayyidina Abdullahi bin Abbas ma. Saboda suka ce lallai wannan ma aje shi a gefe kawai. In har mutum ya yi tarayya da sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suka ce ko da lahaza ɗaya ne to sahabi.
sai dai fa sun sharɗanta kallonsa ba kawai haɗa zamani ya zama yana wani wuri kana wani wuri ba, sannan sun sharɗanta a lokacin da ka gan shi ɗin ya ka kasance kai musulmi ne, ka gan shi kana musulmi ko kuma ka musulunta bayan ka gan shi. Sannan sun sharɗanta ba ka yi ridda, ba a samu ridda ba kafin wafatin sayyidina rasulullahi, ya barka kana cikin musulunci saboda haka ka zama sahabi kenan. Sun yi maganganu da yawa akan wannan mas'alar, domin ne mas'ala ne wanda yana da muhimmancin gaske. Don me da yawa za ka ga mutum ya zo sau ɗaya taɓa ganin sayyidina rasulullahi, sau ɗaya ya gan shi, sau ɗayan ma wani ya hange shi, amma sahabi ne. Sahabi ne. Me ya kawo haka? Saboda girman zamani din da ya hada da sayyidina rasulullahi, har aka ce bayan ya hada zamani da shi, ya hada gari da shi, wataƙila har ya haife shi. Kusacin yana da yawa ko? Maulanmu sahibul faida a diwani ya ce zamanu rasulullahi ko khairu zamani wa daibatu khairul khalqi khairu makani ko? Wannan haka yake a wurin dukkan mai hankali. Ba a taɓa yin wani lokaci mai tsada irin zamanin manzan Allah. Ba a taɓa yin wannan ba. Har wannan shi ya sa a maulanmu a shekuni ayyub a karansani radiyallahu ta'ala anhu wa hafizahu wa ra'ahu a farkon littafin shi a sufiya dinin wa daula ya ce idan ana maganar sufanci ya ce to a kalli zamanin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Zamani ne wanda duk abubuwan mafi yawan abubuwan da suka faru a zamanin ko gaba daya ya ce kawai a yanzu ya ce ka kalli rayuwar sufaye na haƙiƙa a sufiya ba almutasawwifa ba masu amsa suna ba, wanda sufaye ne na haƙiƙa na da na yanzu. Ya ce to za ka ga wannan rayuwar da aka yi a wancan lokacin, ya ce za ka ga akalla za ka ga makamancin wannan rayuwa. Ya ce sannan wannan zamani ya ce yana farawa ne daga buruzin sayyidina rasulullahi a wannan duniya, ma'ana daga haifuwan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama har zuwa intikalin sayyidina rasulullahi ila rafiqil a'la. Yace wannan zamanin yace gaba ɗayan shi yace Allah bai taɓa yin wani lokaci mai tsadan wannan ba. Yace saboda haka ma Allah madaukakin sarki ya rantse da lokacin, yace la'amruka innahum lafi sakratin ya'mahun, na rantse da zamaninka. Har ma wasu malaman tafsiri suka ce wal asar ma da aka faɗa an yi rantsuwa ne da wannan zamanin, saboda haka yace wasu kuma suka ce a'a zamanin nan na sayyidina rasulullahi ko zamanin nubuwa din yana farawa ne minal bisa, daga aike daga lokacin da aka yi aike zuwa ƙarshe. Amma dai maulana gani ayyub a wurin ya karfafa maganar cewa lallai wancan maganar ita ce farko, ita ce a sarku, saboda wannan aya da Allah madaukakin sarki ne ya tashi rantsuwa ba ya rantse da zamanin annabi bayan aiko shi manzo bane kawai, ya rantse da zamanin annabi ne gaba daya, da rayuwar shi ne gaba daya. Kuma kowa ya sani rayuwa a duniya yana farawa ne daga lokacin da aka haifi mutum. Saboda haka wannan zamani sahabbai sun yi tarayya da sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wannan zamanin, sun rayu tare da shi. Hatta waɗanda ba musulmi ba, abin mamaki kalmar nan ta sahabi ko suhuba, hatta waɗanda ba musulmi ba a ƙur'ani Allah maɗaukacin sarki ya kira su da wannan kalma ɗin. Illa iyaka kamar yadda na faɗa, kalmar tana da faɗin ma'ana, tana da ma'ana mai faɗi. Saboda haka Allah maɗaukacin sarki ya ce wan najmi iza hawa, sai ce ma dalla sahibukum wa ma gawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa. Malamai suka ce a nan wurin wannan kalmar ta haɗe duk wani wanda yake yayi zamani da sayyidina Rasulullah, musamman a garin Makka a lokacin da ayat ta sauka. Domin waɗanda ma suka
yi wannan zargin bata din ko wani abu ko karkacewa a cikin maganar Isra'i da Mi'raji din ai ba musulmi bane saboda haka Allah madaukakin sarki yace musu ma dalla sahibukum wa ma gawa. farkon suratul qalam kuma Allah ce nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la'ajran ghayra mamnun. akwai wani wuri da Allah madaukakin sarki wa ma sahibukum bimajnun ko wa ma sahibukum bimajnun. wannan duk kalmomi ne da Allah madaukakin sarki yake amfani da su wanda suke da ma'anar su ba kuma sai kaga kalmomin suna iya daukan ma'anan waɗanda ake magana da su duk ba ma musulmi bane. wannan me ya kawo wannan saboda girman zamanin amma wasu malamai suka ce da Allah madaukakin sarki yace wa zarni wal mukaththibina ulin na'amati da yace ka barni da masu karyatawa ma'abota na'ima din sai yace ai kafirai ne su Abu Jahal ne aka ce musu ulin na'amati ba ai ko Allah madaukakin sarki yayi maganan kafiran baya ya ce wal qad makkannahu bima in makkannakum bi an ba su damammaki da abubuwan jin daɗi wanda ba a ba ku so Abu Jahal ba amma Allah ya kira su ulin na'amati da me da yin zamani tare da sayyidina Rasulullahi domin sun samu alfarmoni masu yawa. mu duba irin abubuwan da suke yi ko wani zai ɗauko kashi ya zo gaban sayyidina Rasulullahi ya ce wai wannan kashin man yuhi ni izama wa ne ko wani zai zo ya ce Allahumma in kana haza huwa hakka min indika wallahi ba dan tsadan zamanin ba da ba san iya bala'in da zai sauka musu ba amma haka suka banta ma iya yadda suke so saboda alfarman lokacin. wannan fa babu imani tukuna, babu imani. wannan kenan dangane da as-sahabi a wurin malaman hadisi sun sharɗanta kawai ganin sayyidina Rasulullahi sai suka ce to ganin kafin ka amsa sunan sahabi tukuna ya zama ka gan shi ne a lokacin rayuwarsa ta zahiri a wannan duniya. suka ba da misali da Abul Huzayl Ash-Sha'ir suka ce ya zo shi garin Madina ma'aiki alaihi salatu wassalam ya yi intiqali ila rafiqil a'la ya samu ganin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama amma kuma malaman hadisi ba sa lissafa shi a cikin sahabbai domin ne su malaman hadisi abinda suke gani a wurin ambatan wane ne sahabi shine za su karɓi hadisi a wurin shi. kaga wanda ko ya ga ma'aiki alaihi salam ne bayan wafatin shi kaga kokalla a ce an karɓi hadisi a wurin shi ko sai dai ya zama tabi saboda haka aka bar shi a matsayin tabi'i in ma ya rawaita hadisi kenan. wannan kenan sannan sahabi yana da girma yana da matsayi wanda alqur'ani ya tabbatar mishi kuma hadisi ya tabbatar mishi wannan ba tare da rarrabewa ba. in an ce sahabi duk wani wanda ya zamani ta tare sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya samu ganin shi sahabi ne ko da kuwa ahlul baitin shi ne sai dai ahlul baitin shi yanzu ya samu wata maziya ko bayan ya zama sahabi kuma yanzu ya zama jini sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya samu ƙarin matsayi. amma kowa ne zamani da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama aka rawaita hadisin sa to ana ganin wannan hadisin a matsayin an rawaita ne daga wurin sahabi. saboda haka idan muka duba alqur'ani mai girma wanda dukkan musulmi ya san cewa duk abin da aka faɗa a cikin alqur'ani mai girma gaskiya ne. ba na jin akwai wani musulmi wanda za a faɗa ba a ƙur'ani ya ce shi bai yarda ba, musamman idan abin baya karɓar ta'awili mai nauyi. mun fahimta akwai ayoyi mutashabihat wanda suna karɓar ta'awilat ko saboda haka akan iya samun sabani, amma idan abu ya kawo nasi sarihi to kaga babu maganar sabani balle kuma akai ga ƙaryatawa. Allah ya kiyaye. Allah madaukakin sarki a cikin alƙur'ani mai girma a ayoyi masu yawa Allah maɗaukakin sarki ya girmama sha'anin sahabbai. a wasu wuraren Allah maɗaukakin sarki ya tsarkake su jumlatan a gaba ɗayansu. misali idan muka ɗauki ayan nan ta a suratul baqara Allah maɗaukakin sarki ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nasi
wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida. Haka nan muka sanya ku ummatan wasatan, al'umma mai adalci. Al'umma mai adalci. Malamai suka ce wannan kalmar ta ummatan wasatan din da Allah madaukakin sarki ya gaya wa sahabbai, kamar Allah madaukakin sarki ya tsarkake su ne irin wannan abin da ake cewa ta'dil, jarh wa ta'dil. Kamar Allah madaukakin sarki ya tabbatar musu da adala ne gaba ɗayansu. Dalili kuma ana tabbatar wa mutum adalci ne, ba a mai da mutum ya zama shaida sai an tabbatar da adalansa. Nan gaba kaɗan sai Allah ce ni ta kunu shahada a alal nasi, don ku zamo shaidu ga mutane. Abun mamaki sai wasu ayoyi suka nuna wannan shaidar ba sahabbai za su yi wa annabawa ne da manzanni, amma saboda girman hadaran sahabbai Allah madaukakin sarki ya ma ɓoye sunan manzanni, bai ce alal anbiya ba, da kuma girmama hadaran su kansu annabawan da manzannin. In an ce ga wani zai zo shaida a kanka, kaga kamar wani tuhuma ne haka, sai aka ce kawai anan nasi. A wannan wurin za mu fahimci girmama sha'anin sahabbai, za mu fahimci kuma kare mutuncin annabawa din da darajarsu alaihi salatu wassalam. Allah madaukakin sarki ya ce wa yakuna rasulu alaikum shahida, ku kuma manzo ne zai kasance shaida a kanku. Wannan kenan. Saboda haka suka ce in har an rawaita hadisi a wurin sahabi, to lallai shi dai sahabin kan suka ce ba za a taɓa zarginsa da wani abu ba, balle a ce ma wai za a yi tajarihin shi ko kuma ta'adilin shi. Shi ɗin kan inda ya faɗi magana ya ce annabi ya faɗa, to kawai gaskiya ne. Shi inda sahabin da ya faɗa. So da yanzu abin da ya rage wurin tabbatar da ingancin hadisin ko raunin shi shine a duba sauran rijalus sanad din ko da ai akwai mutane da yawa kafin sahabi. So haka yanzu kenan in zaka taba isnadin, in zaka taba karfin hadisi ko wani abu, to iya abin da zaka iya yi shi ne kawai ka taba wani wanda ba sahabi ba, wani wanda ba sahabi ba. Domin a wannan nukta ce mai hatsarin gaske, nukta ce mai hatsarin gaske. A nan gurin idan aka ce ba a yadda da adalcin sahabbai ba, to alkur'ani ma abin zargi ne, hadisi abin zargi ne. Babu wani abu na addini wanda zai zama za a yi shi bisa yaƙini, babu shi. Domin su ne suka samar da abin, suka tabbatar da shi har ya zama abai. Misali in ka ɗauki alkur'ani, ana madaukakin sarki cewa yayi bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Suwaye ne? Sahabbai ne. Allah ya ce Qur'anin a kirjinsu yake, a kirjinsu yake. Ko kalla ka gama an rubuta shi, ana rubuta shi kitatan ne, ko wani bangare ne, amma ba a tsaya an rubuta shi ba gaba daya. Wani ma kawai ba ma kowa ne ma iya rubutu da karatu ba tukuna, balle a zo a rubuta shi. Amma suka haddace Qur'anin, sannan suka yi aiki wajen tattara shi. Su Bakrin da aka yi ko aka yi su Usman ko, wannan duka su suka yi wannan aikin, wanda tun mun yadda cewa alƙur'anin nan ba wani wanda zai karanta alƙur'ani ya ji kuma ƙur'anin nan bai ƙara masa imani ba, sai in dama ba mai imanin ba ne. Ko wallazi na ta dauza da muhudan wa atahum taqwa. In kai kana da shiriya, to in ka karanta ƙur'ani wallahi sai ya ƙara maka shiriya. In kana da imani, aya ɗaya magabata suna kwana suna karanta ta, suna maimaita ta, saboda girman sha'anin alƙur'ani. Gashi ko ƙur'anin ya zo da ruwayoyi daban-daban da kira'o'i daban-daban, wanda dukkan ruwayoyin da kira'o'in suna komawa ne ga waɗannan sahabban. Ashe sahabin da ya zauna ya ce ya ji annabi ya karanta gurin nan haka a rubuta, ashe in ya ce mun manzon Allah ya ce kaza, dole in yadda. Idan kuma in yadda da maganin da ya ce manzon Allah ya ce kaza ba, to ashe nan ma Qur'anin da ya faɗa ɗin kenan ba zan yadda ba. Kenan addinin gaba ɗaya ya ɗauko hanyar rubucewa.
ya ɗauko hanyar rugujewa. Wannan kenan. Sannan ba a nan wurin kawai Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da girman sahabbai ba. Mu duba ayan nan da Allah maɗaukakin sarki yake cewa qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi allazina istafa. Kaci godiya ta tabbata ga Allah, sannan aminci ya tabbata ga bayinsa din nan waɗanda ya zaba. Da bayan aminci ya tabbata ga bayinsa din nan waɗanda ya zaba. Da yawa daga cikin malaman tafsiri ana sun tafi akan cewa ibadihi allazina istafa ana nufin sahabbai ne. Ana nufin sahabbai ne. Idan ka ce nan wurin zai karɓi wani ta'awili, to yaya za ka yi da faɗin Allah madaukakin sarki wa jahidu billahi hatta jihadi huwa istabakum wa ma ja'ala alaykum fid din min haraj millata abikum ibrahim. Allah madaukakin sarki yace ku yi jihadi ku sahabbai a cikin lamarin Allah, haƙiƙanin jihadi huwa istabakum domin Allah ne ya zaɓe ku. Huwa istabakum domin Allah ne ya zaɓe ku. Zaɓi kuma da ma'anar istiba, zaɓi da ma'anar ittiba malamai suka ce shine ka zaɓi mutum ka mayar da shi naga. Saboda haka daga cikin sunayen sai na rasu laki ta mishi al-mujtaba, wanda Allah madaukakin sarki ya mai da shi nasa. Ba Allah ya faɗa cikin hakkin sayyidina Musa wadanna atuka li nafsi ko na kera ka na san'anta ka dan kaina dan zati na. In ku sayyidina Musa alayhi salam zai samu wannan limbabi aula a ce sayyidina Rasulullahi katimun nabiyyin wa imamul mursalin ya samu ko. Saboda haka su ma Allah ya ce tabakum, Allah ne ya zabe ku. Allah ne ya zabe ku. In ka ce nan ma zai karɓo ni tawili, ya za ka yi da faɗin Allah madaukakin sarki kuma tun ma'auras kitaban lazi nastafaina min ibadina. Sun ma'auras kitaban lazi nastafaina min ibadina, sannan muka gadar da littafin mu ga waɗanda muka zaba daga cikin bayinmu. Ga waɗanda muka zaba daga cikin bayinmu, ana nufin sahabbai ne an gadar musu da alƙur'ani. Kowa aka gadar ma da alƙur'ani. Mu duka ina gada muka yi ƙur'anin ko? Mun samo ne ko? Gado aka bar mana. Al-ulama warasatul anbiya ko? Saboda haka sahabban nan su Allah madaukakin sarki yake cewa ai sun ma'aurasna alkitaba allazi nastafaina min ibadina. Kalmar istifa. Mun so mu duba kalmar istifa'in nan. In an ce istifa'i ana nufin zaben abu ta hanyar tacewa. Ba kawai a ɗauke shi a cikin da yawa kawai a cikin sauran tafi ba, sai an tace, an tankaɗe, an tace daga kalmar saba'i, tsagwaron tsarki. Tsagwaron tsarki. Idan Allah madaukakin sarki alaihi salam ya zaɓi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, to ashe dole Allah madaukakin sarki ya zaɓi 'ya'yan shi da ahadin shi ko su zama na daban, su ma zaɓen su Allah ya yi. Ashe Allah madaukakin sarki matan sayyidina Rasulullahi zaben su yayi ya mai da su na daban. Ashe Allah madaukakin sarki sahabban sayyidina Rasulullahi da zai rayu da su, ashe zaben su Allah yayi ya mai da su na daban. Suka yi har ma auratayya ya shiga tsakani ko wannan ya auri wannan, wannan ya auri wannan, kuma suka rayu tare. Wannan kenan. Idan muka duba hadisi, ma'aiki alaihi salatu wassalam ya kambama lamarin sahabban nan sosai, ya kambama lamarin sahabbai sosai a cikin hadisi. Misali hadisin nan ruwayan Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara mishi yarda, wanda yake cewa Allah bi ashabi ko na hore ku ko na hada ku da Allah a cikin lamarin sahabbaina. Allah bi ashabi la tattakizunahum ba'di garaban ba'di, kar ku dauke su a matsayin wato wurin jiba ko wurin harbi ko wurin kaiwan hari bayana faman ahabbahu, duk wanda ya so su fa bi ahabbahu, to lallai da so da ya so su. wa man abgadahu, duk wanda ya ki su kuma to bi addabahu, to din ya ki ne ya so su, ya ki su, dama ni ne baya so. faman adahu fakar adani, duk wanda ya cuci sahabbai na ya cuce ni. faman azani fakar azallah, duk wanda ya cuce ni ya cuci Allah. faman azallah yushiku an yahudahu, duk wanda ya cuci Allah karka ce mishi komai,
ma'aiki alaihi salam ya ce Allah ko ya kusata ya kama shi. Wani wurin sai na rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ku bar lamarin sahabbai na din nan ko falwanna ahadakum an faɗa misla uhudin zahaban ma balaga mutta ahadihim da ɗayan ku zai ciyar da misalin girman dutsen uhudu ko dutsen uhudu na me na dinari ba zai kai matsayin ɗayan su ba wala nasifahu ko da ma rabin shi ba bai kai ba ko da ma rabin shi ba bai kai ba. Wannan kenan in ka ci waɗannan ruwayoyi ba su inganta ba wataƙila an kirkire su ne a zamanin wani halifa saboda ana tsoronsa sai ka samu kuma a cikin ruwayar in Bukhari ne sai ga ya rawaito fadila ta sayyidina Abubakar in kaɗan matsa kaɗan sai ka ga ya rawaito sayyidina fadila na Imamu Ali karramallahu wajhahu. ba Bukhari ya cire hadisin a matar ba an ta kuna minni bi manzilati Haruna min Musa ba ka duba kitabu fadailus sahaba ba Bukhari ya rawaito wannan ba ashe Bukhari kenan yayi gaskiya a wannan ba a wannan wurin ko ya kawo kuma wani mankaba daga cikin manaqib na sayyidina Abubakar sai laifi kenan ashe tun da duka makokodan abun guda ɗaya ne duka hadisi ne. In ma ba Bukhari ba Muslim, Tirmidhi, Abu Dawud, Ibn Majah, Nasa'i, kutubu sita siya ko kuma wasu littattafan daban. Amma dai dirrinsi dai dole ka dogara da ruwaya. Ko ma ruwayar waye ne in kana so ka yi addini. Lallai ne kawai ba za ka yi addinin babu ruwaya ba. Saboda haka watakila ruwayan da wani kuma ya yadda da ita misali wani yanzu ya gamsu da wannan ruwayoyi guda biyu da muka karanta. Saboda haka yanzu zai ji tsoron taɓa sha'anin sahabi. saboda haka ya gamsu 100%. Wataƙila kai ma kana da wasu hadisai daban da ruwayoyinka wanda kai ma ka yadda da su ba nima sai kowa ya kowa fatan alkhairi. Almuhim shine ni na san waye ne kai ma kuma ka san waye kai sannan in zai yiwu kowa ya girmama fahimtar kowa ta yadda ba zai zama laifi ka bayyana fahimtar ka ba. Saboda haka idan ni ma na bayyana tawa fahimtar sai ya zama ba laifi bane a wurin ka ta yadda wataƙila ni ma bai kamata raina ya ɓaci da wani ya bayyana fahimtarsa ba ko da ko ya taɓa darajar wani wanda ni nake ganin girmansa to bai kamata ni na damu ba saboda ni ai abin ba a wuri na bane hakan ai ni ban saboda haka mu dina ta da hankalinmu akan abin da muke jin waɗansu suna yi ya zama mana damuwa. Almuhim kawai shine la yadurrukum man dalla idza hadaytum wannan kada ya ishe mu wannan kenan a takeice dangane da suwaye malamai sun yi sufanci kansa da kuma waye sufi ta'arifi mai yawa lokaci yana tare da sai dai almuhim shine hakikan abin da ake nufi da sufi gaba ɗaya ma'anan suna komawa zuwa ga tsarkakan wannan wanda aka danganta masa kalmar in ma an ce daga sufi na gashi ne sai ka duba gashi na dabba za a galibi yana zama da tsarki ko in ma sufi auduga ne ko wani abu za a gan shi yana da haske in ma safa'i ana nufin na tsarkin ne na zuciya za ka samu galibin abin da ma fannin sufanci ya mayar a matsayin shi ne fannin sa taskiyatun nafsi tsarkake zuciya saboda haka in kuma sufanci shine yawan ibada da zuhudu da gudun duniya a nan ne to suka danganta shi da ashabu suffa ko suka ce an samo kalman da daga sahabban nan wanda suka tsare kansu lil fuqara allazina usiru fi sabilillahi ko la yastati'una darban fil ardi yahsibuhum al-jahilu aghniya min at-ta'affuf suratul baqara aya ta 273 Allah madaukakin sarki ya kira su fuqara din nan a sufaye suka ce fakiri ba suna da wanda bai da kokon bane wanda gayansa shine Allah kawai gayansa shine sayyidina rasulullah so haka shi a kullun a talauce yake in bai samu wannan muradin nashi ba to yana cikin talauci so da haka sahabi da yazo yace na san Allah aka ce shirya wa bala'i ko yazo yace na san sayyidina rasulullah ce ka shirya wa talauci dan ba za ka fita daga talaucin nan ba sai lokacin da ka same ni wannan kenan so da haka almuhim shine sufi shine wanda ya zaɓi ya tsarkake zuciyarsa ta hanyar zikiri an samu ɗariƙun sufaye da yawa da kuma zikirori salo daban-daban alhamdulillah
muna gode wa Allah madaukakin sarki da ya mana ni'ima muka zama daga cikin masu bin wannan hanya ta zikirin Allah madaukakin sarki da niyyar samun sarkin zuciya. Idan ka duba sufi da tarifin da muka yi masa a takaice, mutum ne wanda kullum kokari yake tsarkake zuciyarsa, mutum ne wanda kullum kokari yake guji duniya, mutum ne wanda kullum muradinsa shine Allah, muradinsa shine sayyidina rasulullahi. Kaga ashe yanzu ba shi da lokaci na zagin wani ko ambacin laifin wani, ba shi da lokaci na saƙin wani ma a cikin zuciyar shi. Sau haka sai ya zama gaya na matsayin sufi shine me Allah yake so kawai, me Allah yake so. Sau haka a sufiya ma al-Qur'an wa sunna, sufaye tare da Qur'ani da hadisi zaka samu mutane ne masu tsananin girmama al-Qur'ani, masu kuma tsayuwa a lokacin da aka jawo musu shi. Ba sa tsallake ayar al-Qur'ani dan me? Saboda tsarkin nan na zuciya da suka samu, sun san cewa al-Qur'anin nan Allah madaukakin sarki ne ta kansa yake magana. Saboda yanzu Allah kuma suke so, shi suke nufa, saboda dole su girmama al-Qur'ani mai girma. Misali daga cikinsu akwai wanda aka tambaye shi, Imamu Junaidu, aka tambaye shi aka ce magana akan hakikanin mahabba, sai ce al-mahabba bawa ya so abinda an yi hibbal abdu ma a habban laufi ibadihi wa ya karul abdu ma kai laufi ibadihi, haka ya ce Imamul Junaidu. Ya ce bawa ya so abin da Allah ya so a cikin bayan shi, bawa ya ƙi abin da Allah ya ƙi a cikin bayan shi. Shi sufi kawai ba shi da zaɓi kawai, gaya tuhu wallah kawai Allah ya so abu a yana yin abin shi kenan sai taslimi ya sallama. Allah ya so abu a Qur'ani ya ce a ba wani kaza zai bashi, wani haƙƙinsa ne a bashi zai bashi, shi kawai jira yake a ce wani yana da matsayi kaza ya bashi, baya wucewa gaban Allah da manzo. An ce wani a kishi ya kishi, wani a la'ance shi ya la'ance shi, misali kaddara a babin takadiri, duk da ma kalla ka samu wani wuri da a Qur'ani ko a musulunci da aka ce la'ana ya zama addini. Maki alaihi salatu wasallam ya ce babu istu la'ana ko ba ai ko na matsayin mai yawan tsinuwa ba, har ma dabba da aka tsine mata ya ce kar ma ta yi tarayya tare da shi. An kawo mishi magana daga na wasu daga bangaren sahabban shi, ya ce a bari, inni uridu an akhruja minkum salimal qalbi ko salimal sadri, so nake na fita daga tsakaninku zuciyata yana da tsafta, yana da tsarki, babu kin kowa a ciki, haka nake so na fita. Kuma haka ma ake tafi da kin kowa a ran shi ba. To sai masha Allah kai yanzu ba za ka so kai ma ya zama babu kin kowa a zuciyanka ba. Wata daga cikin sufaye mace ce ana ce mata Rabi'atu bintu Ismail al-Adawiyya, aka ce mata wai kina san Allah? Ta ce haƙƙan uhibbu ta'ala, ina son shi da gaske. Aka ce shin kina kin shedan? Ta ce shagalani hubbullahi an karahiyati shedan. Ta ce ni san da nake wa Allah ma wallahi ya mantar da nake shedan. Ta ce ni tsananin san da nake wa Allah ma ya ishe ni wani shedan, ni manta shedan da ma nake kalle yake shi. Wannan kenan. Saboda haka zaka samu wanda ma'aikata alaihi salatu wassalam ya ba su, ya ambace su da girman su, sufaye suna ba su girman su, suna girmama su. Haka misali abu na kabaitoci na karshen zamu karanta afwan, misali Imamul Busiri ko a cikin burda yace summan riga ko an Abi Bakr wa an Umarin wa an Aliyin, yace wa an Usman Zilkarami, yace Sa'adin Sa'idin, yace Zubairin Dalhatin Wa'abi, Ubaidin, yace wa ibn Aufin Ashirul Karim. A baiti san da ya kawo al-ashratul mubashshirun bil janna, a baiti kawai, baiti kawai. Haka Maulana Shehu Ibrahim wani wurin zaka ga ya kira su gaba daya, ya kira su gaba daya kuma ya girmama su. Saboda haka yan uwa abin da yana da yawa. A baiti na karshe da zan kawo mana cikin Yaqutatul Farida wanda aka hakaito daga maulanmu Kutubul Maktum Katibul Awliya Abul Abbas Sheikh Ahmad Tijani, yayi magana
akan sahabbai mai littafin a takaice za mu kawo baiti na karshe kawai yace fa amaluna ko fa amaluna yace fi amali yace aikinmu yace in ka hada da sahabbai yace kadairul qadat ma dubai bin mailati kamar tsuntsun nan da ake kiran shi qadat yace tare da hanyar tururuwa dan karami wani babban tsuntsu ne yace to a hada shi da hanyar tururuwa ba hanyar da ya biya wuce ma tukuna wannan shehu tijani ne ya faɗi wannan magana to alhamdulillah muna gode wa Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon gudanar da wannan muhabara daga farko zuwa yanzu kuma abin da ya zo daidai sai mu gode wa Allah madaukakin sarki gaba daya daga wurin shi ne abin da kuma ya zo ba daidai ba sai mu yi wa junan mu uzuri mu yi wa junan mu afuwa gaba daya ajizanci ne irin na bashariya na dan adam Allah madaukakin sarki ya tsakara tsarkake zukatan mu ya ƙara tsarkake ruhin mu ya ƙara tabbatar da mu a hanya ta gaskiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh